yana daga cikin ni'imar da Allah ya kirgaya ma banu Isra'ila akan idonsu ya kashe Fir'auna da mutanensa. Domin inda labari ne aka ce Fir'auna ya mutu ba za su yadda saboda shege ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da Allah ya ce mishi fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, Allah ya ce mishi ka kwashe wadda suka yi imani bayina cikin dare ku fice. Fir'auna da mutanensa suna gangami da su kawo muku hari. Allah ce duk wanda yayi imani a fidda shi cikin dare. Annabi Musa ya haɗa kan dukkan waɗanda suka yi imani suka fita daga Misra. To amma hanyar da Allah ya ce su bin hanya ce da akwai teku ta gifta. Wato ku kalli yadda wadda suka san Allah suke da'a ma Allah. In kai ne zaka ce to ai ba hanya, da Allah ya ce a bigun shikenan sai suka kama suka bigun. Sun wuce ko ba su wuce ba? Sun wuce. Kai ne yanzu in aka ce ka bi Allah ya kai ta calculation, da aka ce kawai ga hanyar da za su bi wallahi sai suka kama hanyar. Suna tafiya Fir'auna kuma ya yi gangamin jama'arsa gaba ɗaya sun fito daga Misra suna bin annabi Musa da mutanensa. Sai da ta kaima annabi Musa alaihi salatu wassalam yana hango Fir'auna da gangaminsa, Fir'auna shi ma da gangaminsa suna hango annabi Musa da jama'arsu. فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين فلما ترى الجمعان لوكacin da waɗannan tawaga biyu suka fara hangen junansu, annabi Musa alaihi salatu wassalam da jama'arsa na hangen Fir'auna da mutanensa, Fir'auna da mutanensa suna hangen annabi Musa da mutanensa. Qala ashabu Musa, sai jama'ar annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Qala kalla, annabi Musa ya ce ba mu shiga hannu ba, inna ma iya rabbi sayahdin, yace ubangiji na tare da ni zai nuna mana ya zamu yi. Allah ce fa auhayna ila Musa anidrib bi asakal bahar, Allah ce sai muka yi wahayi wa Musa muka ce da tekun da sandanka. Yana duka famfalaka, Allah ce tekun sai ya bare, fa kana kullu firqin ka tawdil azim, kowani bari sai ya tsaya kamar dutse. Tsakiyar hanyar a suratu taha ma Allah ya ce ya basan ya bushe, ko dan shi babu, ya bushe. Allah ya ce ku wuce la takafu darakan wala takshi, ya ce ku kar wani ya ji tsoron wai ruwa zai haɗe. Allah ya ce na ce kar ya haɗe. Annabi Musa da mutanensa kawai ya ba su mafita ko bai ba su ba? Wallahi ma nur duk lokacin da Allah ya ce kai kawai kai, na rantse da Allah kofa ba za ta toshe ba, ba za ta toshe ba. Kawai annabi Musa ya suka shiga hanya. To tsarin da Allah ya tsara yana so annabi Musa da jama'arsa suna isa ƙarshe, Fir'auna da mutanensa kuma suna shigowa. To amma distance ɗin kuma ba zai ba da dama ba. Allah sai ya ce wa azlafana thammal akarin, Allah ce na dan matso da Fir'auna da mutanensa. Su ma ba su san an matso da su ba. Allah ya ce na dan matso da su saboda a cika aiki. Ai haka ne, da haka Allah ya haɗa yakin Badar. Musulmai yadda suke kallon arna daban, yadda arna suke kallon musulmai daban. Ba ga wannan mutumin da ya kashe mutane 99 ya je ya hada da wani mai bauta ya kashe 100 ba? Ai da ya kama hanya zai tafi inda zai tuban a hanya ya mutu. Mala'ikun azaba suka zo da su ɗauke shi
mala'ikun rahama suka zo da su ɗauke shi, sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce to ya yi alƙalanci. Sai aka ce to a taka daga garin da ya fito zuwa inda ya mutu, in ya fi nisa akan inda ya rage ya je wancan garin to ya zama ɗan aljanna. Idan kuma tafiyar da ta rage daga inda zai je zuwa inda ya mutu ta fi nisa, to yanzu kaga ya fi kusa da garin da ya laifi, ya zama ɗan wuta. Sai aka ce to a taka, mala'ikun suna takawa 1 2 3, Allah sai ya ce makasan ɗan matsa. Shi ma mala'ikan bai san tana matsawa ba, to in Allah yana so ya baka mafita ko dai sai toshe ne? Babu. Dole ne, dole a bi Allah. To sai aka dan matso da su Fir'auna, sai suka zo daidai shiga ruwa. Annabi Musa suna fita, Fir'auna suna shiga. Allah ya ce fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Yana daga cikin ni'imar da Allah ya kirgaya ma banu Isra'ila akan idonsu ya kashe Fir'auna da mutanensa. Domin inda labari ne aka ce Fir'auna ya mutu ba za su yadda, saboda shege ne. Ba za su yadda ba. Wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ce kuna kallo. Ya wuce ko bai wuce? Ya wuce.